kuna ina ake hana mu fita. Maza su kashe fyaɗe su yi wa 'yan mata. Mulki kuɗi a yau su ne kaɗai gata. Ku zo mu haɗa kai, ku zo mu so juna. Ku zo mu haɗa kai mu kare kai juna. Ku zo mu haɗa kai mu bar kashe juna. Kudu arewa duk ku zo mu bar kyamar juna. Let's join hand together to build our Nigeria. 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 Arewa mai shiga uku sai dai mu dangana wa Allah. Mu ma da namu laifin mun saki Allah mun ɗau daula. Da mun riƙe Rasulallah da ba mu ba masala. Kuma dage bauta sallah za mu ga canji sala-sala. Mai hailala salatin ya mai ilimi kan mi da kasala. Ba kyau banga ta siyasa les luwaɗi mu daina baɗala. An zabicin na riƙe Allah dare da rana ina la haula. We are together, oh, we have together, oh, we have agenda, oh. Weather is good, weather is bad. Hausa, Igbo, Yoruba, stop discrimination. Kai, Boko Haram, Arewa. Kidnapping, Arewa. Satar shanu, Arewa. Bandit Hitman, Arewa. Sata raping, Arewa. Arewa. In ɓera na da sata da dawa ma na da wari. In an bi ta ɓarawo dole a kamo mai bin sawu. In har za mu haɗe kan mu ba mai zuba mana mugun yawu. Ilimi da akwai shi arewa, noma namu ne arewa, kiwo gadon mu arewa, addini ba kamar arewa, mulki sai da 'yan arewa. Wai me yasa aka bar mu a baya maza mata sai mun aza ƙarya. Zo mu haɗe ƙwarya ta bi ƙwarya, yawan rigima ke sa ci baya. Tsiya da ƙaya asalin su iyayya, idan mu guda duka inda sanayya. Ana ƙyama ke sa hamayya. Yes, we are all organisms. We daina racism. We are all human beings. If no one is good enough to say I am above the one. Nigeria is one. Nobody has a right to eliminate someone. Only Allah is one. We both agree to worship Shi kaɗai alone. Why are you fighting, killing, hating one to one? In politics, nothing is happening accidentally. Yeah, if it was happening, you can beat it was planned to be haka normally. Yes, every direction must to have an executioner. If not, you just to kill, but to eliminate people be done. Then they come to kill. So hana mu miyo thinking in mun gane haka shikenan. Whether we like it or not, we are brothers keepers in faith or in humanity.